El gwada siko kenan. El gwada siko kenan. Wasa ne wanda ya kasance a shekara duk jihar gaba ɗaya jihar da shugaban local government suna jiran wannan wasa. A fara shi a game sakamakon shi da kuma sakamakon wasa. Bayan an tashi wasa ne wannan hayan da je a bayan ake zabgar rikici, ana ta zabgar rikici tsakanin magoya bayan ƙwallon kafa na ƙungiyar 11 Fulana da magoya bayan kafa na ƙungiyar Gwada United. Sakamakon an tashi wasan ne ci ɗaya da nema, inda dan ƙwallon kafa na ƙungiyar 11 Fulana Anika ya dage zura rama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gwada United ƙwallo ɗaya wanda ta kai har matakin tashi shine ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta 11 Fulana daman tashi da wuni. In ba kuma manta ba a bidiyon mu na baya mun gaya muku cewa sun haɗu so shida duk da wasu daga ciki sukan ce haɗuwan 7 ne, to amma mu a hukumance sun haɗu so 6 kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gwada United ita ne ta ci so 2, 11 Fulana ta yi duru so 4 aka ci ta kuma so 2. To a yau 11 Fulana ta girgije jikinta ta ce za ta fara ramawa tun yanzu, gashi nan ta rama da ci ɗaya da nema. Haka dai aka tashi wasan, sakamakon wasan kenan bayan an tashi ake ta rikici. Wannan rikici shine ta da hankalin mutanen garin Gwada gabaki ɗaya, ake ta zaune tsaye sakamakon yancin layin na jifa da nan layin na jifa. Ni ma da kuke gani na mai kawo muku wannan bidiyon, har na gama kawo muku wannan bidiyon ina dudduka ina nunnukewa sakamakon kada a same ni a rotse min kai ko kuma a fashe min yan wayata da nake ɗaukar muku bidiyo ina kawo muku. Ku kasance tare da mu. Gaskiya dai El Gwada Siko ban ce maka da jihar Neja ba, akwai wasan da za a buga na hamayya kamar na El Gwada Siko. Shin a jihar ku ko a garin ku ko a local government naku akwai wasan da ake yi a tashi a kawo wannan hayaniyar? El Gwada Siko, Allah ya kai mu ranar da za a bakunci kungiyar ƙwallon kafa ta 11 Fulana a filinta na model, mu ga wani sakamako ita ma za ta yi. Shin kungiyar ƙwallon kafa ta Gwada United za ta shirya ne ta mai da martani ko kungiyar ƙwallon kafa ta 11 Fulana za ta kare gidan kuli? El Gwada Siko sai ku zo.